sauraro, barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel ta Arewa Top Hausa News. Kada ka manta dai in ka kasance baƙo ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu game da sababbin bidiyoyi da ma wasu labaran da dama da zarar mun samu. Masu sauraro dai har yanzu asirin manya-manyan ƙasar nan ya ci gaba da tonuwa duba da yadda 'yan bindiga suka fito suke faɗa wanda suke ba su makamai. Wanda hakan ya yi matuƙar rikita waɗannan manyan mutane. Hakan ne yasa kowa ya fara cika wandonsa da iska don ganin cewa ya gudu ƙasashen ƙetare, wanda hakan ya ci tura, inda har yanzu dai ake ta ƙara faɗaɗa bincike don gano cewa su waye suke. Ganin cewa an gano waɗanda suke raba waɗannan 'yan bindiga bindigu, kamar yadda waɗannan 'yan bindiga suke sharafinsu a wannan ƙasa ta Najeriya. Suke cin karensu babu babbaka. Hakan yasa ake ƙoƙarin aga an daƙile su daga irin waɗannan abubuwa da suke aikatawa. To amma manyan ƙasar nan sun ci gaba da ɗaure musu gindi ta hanyoyi daban-daban. To masu sauraro ka bi mu inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari ko bidiyon wannan duka da a cikin wannan channel ta Arewa Top Hausa News. Mun gode, mu kasance da mu a wani bidiyo namu na gaba. Ya saba in je shagon Inusa.